tana ciki? Tana ciki. Tana ciki. Kai. Wannan aljanu fa manya ne. Ba ga yadda suka wurgo ni ba. Haba. Da na karye. Ai na san yadda zan musu. Eh? Ina zuwa kofar ɗakin ma na gane aljanun masu ƙarfi ne. Kai. Ai na gaya ma tun daga nan. Me za ka yi? Kai. Ai aljanun masu ƙarfi ne. Idan ban shiga a haka ba daga ganin na yi zindar ɗin nan to sai in shiga a samu matsala. Ba ka gudun su shiga jikinka? Kap ina ruwanka. Bangis zan samu bega. What? Bega? Eh. Me bega? Wata alawa ce ta aljanu wanda in dai za a yi rukiya akan yi amfani da ita sai ga aljanu sun fita cikin sauki. Babu. Ban ma san ta ba ne. Babu ko? Ban ma san ta ba. Yawwa, Bangis. Kana da kondom? Kondo? A'a, kondom. Babu. Me kondom? Wata bulan ce wanda in za a yi rukiya akan shiga da ita saboda ana yin tumbuɗi. Sai dai a ce shago a siyo. Ba irin ta bace. Na san dai ai ba za ka rasa santana ba a ɗakin. Dauri ma. Yawwa, ba shi na loda shida. Shi kenan. Me haka wai? Ka cire a hankali. Mana Audu. Anya ba jaraba ta yake ba kuwa. Ina zuwa. So ga kikis ya fita. Kamar ya. Kikis ya rage. Kai. To ba za su fita ba. Ka fito daga ɗakin nan. Yawa shi da kenan. Su fita mana. Lafiya na ji tana kuka. Kai. Wallahi na wahala. Ka cike da zuba. Kai, ka bari kawai. Aljanun nan. Wallahi aljanun nan sun ban wahala. Na sani. Masu karfi ne sosai. Yawwa. Manya-manyan ne a kanta. Ka san suwaye a kanta? Ban sani ba. Ismail edita yana kan yarinyar nan. Me gana? Shi. Karfi gare shi. Kai. Ga taurin kai. Da ƙyar fa. Da ƙyar. Bulan-bulan ɗin ta cika. Shi. Kuma ya ƙara dawowa. Sai aiki. Sai na ma yarinyar na hawa 3. What? Sai ka ce bene? Kai. Wallahi na wahala. Ni ba ma kai biya ni ba wallahi. Ya biya ka hakkin ka mana. Ba shi koyi. Yar baba. Sulala take. Ba kaya a cikinta. Hanya kuwa. Malam Audu ya ce amana. Yarinya tsirara. Mina na manta. La, haƙila. Takalmi.